Arewa Blog TV, tashar al'umma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika dukkan mai rai mamaci ne. Allah ya karɓi rayuwar Ahmad Aliyu Tage, wanda aka fi sani da Baba Tage. Allahi ta'ala wa barkatuhu masu sauraronmu da kallonmu a daidai wannan lokaci. Ina muku lale marhaban, sannunku da dare, sannunku da hutawa. Da farko sunana Ahmad Aliyu Tage, naku wanda ko fa sani da sai bayan kwana biyu. To ina son in muku albishir cewar kamfanin Tage Film Production yana da gidan talabijin nasa, wato mai suna Tage Film Production a cikin channel na YouTube. Kuma akwai shirye-shirye masu ƙayatarwa da masu wa'azantarwa da kuma masu nishaɗantarwa da muke kawo muku wannan shirye-shirye. To a cikin halin da muke ciki yanzu akwai wani shiri mai suna Labarina. Labarina labari ne wanda labari ne na gaske wanda ya samu mutum, musamman ku mata. To mukan zaƙulo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu da kallon mu a daidai wannan lokaci, kada ku manta muna nan mu ma wasan sallah show. Ma da ku a show. Za ku kashe kurkurar idanunku a show. Show. Sai bayan kwana biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa da abokan arziki, masoya, ma'abota kallon fina-finai da ma waɗanda ba sa kallo suke samun labaran mu a ko'ina, muna muku fatan alkhairi da sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna neman addu'ar ku da fatan alkhairi a gare mu a matsayin da za mu tsaya na takara na neman financial secretary a Hausa Artist of Nigeria da muke bukata. Muna neman addu'ar ku, ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu nasarar wannan tsayawa, amin summa amin. Ne muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a yan uwa musulmi, ne muku fatan alkhairi, ne muku fatan shigowar wannan wata mai alfarma, watan Zulhajj. Kasancewar malamai da dama suna faɗakarwa akan mahimmancin wannan watan da ake aikin hajji a cikinsa, musamman waɗannan kwanaki guda 10 daga shekaran jiya da ya kama 1 ga wata har zuwa 10 ga wata, ranar arfa, ranar da za a hau arfa, rana ita yau in Allah ya yarda, ranar alhamis. To ana buƙatar dukan musulmi ga wanda ya sami iko, ya samu dama, kuma yake da hali, da ya yi azumi daga wannan wata tun daga 1 ga shi har zuwa 10 ga shi kamar yadda ake buƙata. Idan kuma hakan bai samu ba, to kada mutum ya shagala da cewar akwai azumin ranar arfa. Yanzu an samu wani gagarumin rashi a cikin masana'antar Kannywood na wani bawan Allah, wato Ahmad Aliyu Tage, wanda ake kira Baba Tage. Baba Tage dai wani sanannen mutum ne a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, wanda kowa yake yaban irin kyawawan halayensa. Domin shi mutum ne wanda yake faran da kowa, wato dai shi kowa nashi ne, yana da son jama'a, sannan kuma ba shi da girman kai a cikin rayuwarsa, kamar inda duk wanda ya san shi yake faɗa. Baba Tage dai a lokacin rayuwarsa ya kasance jarumi ne kuma mai ɗaukar hoto a cikin masana'antar ta Kannywood, wanda kuma ya daɗe a cikin wannan sana'a tashi ta harkar fina-finai. Hakika rashin Baba Tage a cikin masana'antar Kannywood wani gagarumin gibi ne, wanda mai gurbinsa sai dai wani ikon Allah. Tun dai bayan rasuwar jaruma Zainab Booth ba a ƙara samun wani bayyanannen rashi a cikin masana'antar ta Kannywood ba, sai a wannan lokacin da Allah ya karɓi rayuwar Ahmad Aliyu Tage, wato Baba Tage. Domin neman tabbaci akan wannan rashi da aka yi, mun kira wani daga cikin 'yan masana'antar ta Kannywood mai suna Nazir Elbos. Bari kuma ku ji abin da ya ce. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Haji Nazir. Na gajiya. Lafiya kalau wallahi, ya ayyuka. Wallahi alhamdulillah. Ya harkar industry, waƙoƙi, fina-finai da sauransu.
Wallahi alhamdulillah. Yanzu nake jin labarin rasuwar Baba Tage. Wallahi tallahi abin ya tabbata wallahi. Subhanallah. To dama ba shi da lafiya ne? Wallahi shi ne ban sani ba. Kawai unexpected ina duba na ga 4 minutes. Ka gani? Sai na ga 4 minutes ago shi wani yaron sa je a rigiwa. Ma kamera man ne. Ya yi postin haka. An ce ya kai kwana uku ba shi da lafiya ma. Zai iya yiwa. A asibitin Nasarawa. Zai iya yiwa, tabbas zai iya yiwa. So kuma da na kira nan ba bai dauka ba, sai na tunanin to ai ga ɗansa shi malam ba? Malam. Kawai sai na kira malam Tagen shi ma test time bai dauka ba. Da sakan dai mutane suna ta comment haka dan posting din da nayi. Sai kawai sai na ce kai bari in ƙara wannan, ka san mutuwar sanannen mutum tana zuwa da wannan abubuwa iri wani lokacin mutum bai rasu ba sai ka ga sai a ta cewa ya rasu yauwa sai a ce ya rasu sai a ce gama karaɗewa kuma ka je ta dawo a ce kowa a wajen wa ka ji a wajen Nazir wasu na ji kaga abin ba zai yi daɗi ba in ya koma iyalansa ko wani abu. Gaskiya ne. Ka gane? Sai na kira shi sai ya ɗaga haka kamar baya ma cikin hayyacin sosai. Allah sarki. Ana irin addu'a haka kamar ana ma suturta shi ne dai a lokacin. Sarki. Sai yake gaya mu wallahi da gaske ne ya rasu. Ni kaina na kira na tabbatar dan an gaya min cewa ma an kwantar da shi a asibitin Nasarawa ne. Asibitin Nasarawa na nan Kano. Ana kwantar da shi ya danyi kwanaki ma kwana uku ne ko nawa ne ya danyi kwanaki sai kuma yau Allah ya karɓi rayuwar tasa. To Allah ya ji kansa. Wallahi amin ya Allah. Allah ya masa rahama. Na tura ma nan ban malam din ma yanzu. Okay to shikenan zan kira malam din Allah yadda. Yawwa ka kira shi. Duk da dai yanzu ka san hada-hadar na kai mutum rasuwa irin wannan. Gaskiya yanzu ana cikin yawwa baya cikin hankali. Ba lalle gaskiya ba lalle na same shi ba ma yanzu. Zan da kira shi mai bi daga baya saboda ya kamata in je mustaziya. Gaskiya ne ni kaina zan shi da zaka ji na annan sai mu shiga sai. Okay to shikenan ba matsala zan maka magana. To shikenan Allah ya masa rahama. To daga nan ne kuma sai na kira malam din wanda ya kasance ɗa ga marigayi Ahmad Aliyu Tage wanda kuka ma ya hana shi magana. Ga dai yadda muka tattauna. Assalamu alaikum malam. Malam kana magana da Alamin ne? Alamin ya kake? Wallahi lafiya kalau malam yanzu na ji labarin rasuwar Baba Tage. Wallahi sallah Alamin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya masa rahama. Malam kai hakuri. Kai hakuri Allah ya masa rahama. Allah ya ji kansa. Kuna asibiti ne? Ko kuna gida? A'a. Mun yanzu muna hanya za mu tsare ta gida za a To shikenan sai mun zo insha Allah. Allah ya masa rahama. Kai hakuri malam. Kowa mamaci ne malam, kowa mamaci ne, dukkan mu mamata ne, lokaci kawai muke jira. Sai hakuri malam, shikenan sai mun zo, sai hakuri. Zaki gane aiki na nazari ne yadda duniya muke kwana da tashi ba da baki sanni ba. Kannywood da ma duniya baki daya tana cikin bakin ciki a halin yanzu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, barkanku da kasancewa da mu ta cikin wannan sabon shirin na labaran Kannywood daga nan tashar Hausa TV. Shahararren jarumin Kannywood wato Baba Tage Allah ya yi masa rasuwa a halin yanzu, wanda mutane da dama a wannan masana'antar tun daga manya-manyan jarumai har zuwa ƙananu suke ta postin a halin yanzu a shafukansu na sada zumunta wato Instagram. Wanda shahararren jarumi Alinu ya fara posta a shafin nasa cikin alhinin rashin Baba Tage, inda shi ma Aminu S Bono ya posta a shafin nasa da ma wa'insu jaruman baki daya. A halin yanzu mu ma tashar Hausa TV muna mika sakon ta'aziyar mu zuwa ga iyalan wannan mamaci wato Ahmad Aliyu Baba Tage. Kuma kar ku manta jarumi ne shi wanda ya taka rawar gani a fina-finai da dama a wannan masana'anta ta Kannywood da kuma barkwanci. Ire-iren fina-finan kishiyar uwa wanda shi wannan mai fim din producer wato MB Saraki kuma mawaki a masana'antar Kannywood shine ya turo mana da sakon mutuwar tasa, wanda yake bayyana mana cewa a jiya ne suke chatin da dan uwansa wato Malam Tage a shafinsu na sada zumunta wato WhatsApp, sai gashi kuma yau da safe an tsinkayi rasuwar shi mamacin
muna ƙara mika ta'aziyarmu ga duk kafatanin iyalan wanda ya mutu wato Baba Tage da kuma ma'aikatan wannan masana'anta ta Kannywood irin su Ali Nuhu, Adam A Zango, Abubakar Bashir mai shadda da ma sauransu baki daya. Idan yau ne farkon shigowar ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode.